Assalamu alaikum, Mr. Zubairu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Awo, Mr. Zubairu, a ranar Juma'a muna so mu yi muku wata tambaya ta fitattare da kwana da amsar ta. Aha. Kamar misali a ce kai na kai soyayya da yarinya soyayya ta gaskiya kun ka zura soyayya har tsawon shekara 5 kuna soyayya kai da ita. Aha. Da ƙarshe yanzu sai ta yi almi baka ma sani ba ko kuma ce bata ma gaya ma ba. Aha. Shi yanzu kyan ita reaction fara sila. Aha. Me ya tunaninka? Kamar misali a ce kai ne abin ya zo ma a hakan. Me za ka ji ko kuma me za ka iya cewa game da wannan? To a gaskiya abin da nake so in ce anan shine kamar kana so ka ce mun yi soyayya da ni da wata yarinya shekara kusan 5. Sosai. Ina son ta kuma tana so na. Sosai. Kuma mun yi soyayya ta aminci ta yadda ya kamata da a ce masoya sun yi. Wai. Sai ta zo ta yi aure kuma aka san haka ya zo bata gaya mini ba. Sosai. Yanzu shine kake tambaya ta me ra'ayina akan wannan. Wai. To na farko abin da zan ce maka shine ɗan adam da kake gani yakan iya zuwa ya soyayya da kai da farko shi zan ta gaskiya ce amma bisani zuwa ƙarshen al'amarin sai gaba ɗaya ya daina soyayyar taka. To in ba shi ba ban ga abin da zai sa ta yi haka nan ba ta zo har ta yi aure ba ta gane ba. Ta yi yalla na hita daga cikin ranta ko kuma shina yiwa da farko ba soyayya ta bace ta yi. Abin da na gani kenan akan wannan. Sannan kuma soyayya wanda kake cewa an yi shekara 5 bata samu muka yi aure da ni da ita ba. Tunda misali ne kake ka mini tsakanin ni da kai kuna ko? Sosai mako. To ina ganin cewa wannan abu ne wanda yayi kama abin da ake ce ma yaudara. Yaudara ce gidan ka wannan? Lalle wannan yaudara ce kuma ta ƙware ta haƙiƙanin gaskiya wadda masoyi bai kamata a ce ya yi ma masoyinsa haka nan ba. Ko ma tana da niyyar ta min haka nan kamata na yi a ce ta zo mun zauna da ni da ita ta kwatanta mini ko ta taya ni ta gwada ni ta gani cewa yanzu ina da kuɗin auren da ko ban ko kuma na tashi aure ko ban tashi ba. Idan ta yi mini hakan bata ga na mai da hankali domin mu yi aure da ni da ita ba sai ta yi wannan. Amma ba zato ba tsammani ta yi wannan duk wanda aka yi ma haka nan idan mutum ya kasance bai da ƙarfin zuciya yakan iya kwanta rashin lahiya har ta yi sanadiyya kuma ya shiga wata matsala wadda ba ya tsammani ba a rayuwa. Wannan ni abin da na ɗauke shi cin amana ne da zalunci kuma a cikin tahiya ta rayuwa wannan.